yaya za ki magana ki je cawo a daidai da sau bacin kin san wanda yake tuka a daidai da sau namiji ne har abada kullum a cikin zargi na kake ba yan aiki ba abokin hira ba mai gadi wazo da kuma gadi ka gidan shi ni ya gado ni kenan to lalle dole sai an yi scanning din an fasa yi idan ba su da likita mace to sai dai a mutu ba a yi scanning din ba. Impatience breeds anxiety. Anxiety lures tension. Ya za ka kwanta haka akan kaya kuma kayan ma na matar aure. Ai ba zan ji wani abu a raina game da 'yar uwata ba. Wani irin kishi ne wannan? Ai ko addini ya raga dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya na jini. Ya ga adaka kuma sannan ya ga shigarka. Lallai fa'iza baki san waye shi dan ba. Babu ruwan shi da dangantaka. Namijin kishi. Ya muka iya Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi. Kada in sace ganin kafanki a cikin gidana. Pride, namijin kishi. Jealous, namijin kishi. Impatience, namijin kishi. Envy, namijin kishi. Destroys like a thunderbolt. I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Amane! Sannu. Wallahi na gama bata wani ne min kutse kuma da yake na ji yanayin maganganun. Kuma Productions hits back with namijin kishi. Nasir a gidan ya taso. Na goya Nasir ba adadi. Kin goya shi, kin goya kato a bayan ki. Allah isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. Ina ma na mijin Asiya. Da ba tare muka zo ba, da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Namijin kishi. To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen to duk zafin kishinsa dole fa ya rabu. Namijin kishi. Me ya fito da ke haka da ganki a cikin kanti? Ta ko mu gama suka yi da mai adere da sau da mai taxi. Ba dan na cicciko ta na zo na aje ta nan ba. Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Namijin kishi. Kin san wani abu? Na sake ki. Faiza, kai ba shi gaba daya kawo asibitin kenan. Abba Habibu ya sake ni. Ya karasa sake ɗaya ya zama uku. Wallahi subitan baki ne abba. Wallahi subitar baki ne. Namijin kishi. Subuta baki kai ko? To ta subuce maka daga yau. Na fasa wallahi. Ka fasa saki. In kai ba ku shi ya ce ba kai mu ma hukata ne? Na nantsa da Allah subitar baki ne abba. Gaskiya ni na tausaya ma dan ya kamata ka ga likita. He can't live without her. He's ready to kill, ready to die for his infatuation. Wallahi sai da aka ce. Namijin kishi. A taimaka min Fa'iza ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama cikin rufin asiri. To zaman me za ku yi? Wallahi asiri suka mu. To Ina cikin wani ne. malam tashi ka fita. Ba a hayyaci da nake ba. Tashi ka fita. A ruba min asiri. Namijin kishi. Dan akwai wani dan hadisi mai dan rauni. A dan lalubo in yi amfani da shi in hau kai in zauna. Ka ɗauki kaddara kuma da ɗauki kaddara. Ka mance da lamarinka. Gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ku ci cire na abba. Ranka halin me yake? Abba akwai matsala wallahi. Shikenan mu kuma yanzu kada mata aure? Sarkin uban kishin duk duniya. Namijin kishi. To ai mahaukaci ne ma zai auri mace santaleliya kamar Fa'iza kuma wai haye da ya rabu da ita. Za ka gane kuran. Na riga na gane kure na sai kuma kure na biyu ai. Ba ka kishi na ne ko me? Na faɗa. Ga baki na dan Allah ka sa hannu ka da kan. Na rajin Allah ba za ta yi da shi. Buga shi da ƙasa, buga shi da ƙasa. Taka ba wuya. Namijin kishi. From the golden ink of the renowned writer Yakub Nkumo. Produced by Sale Yaro and directed by Ali Kumzak Sak. Namijin kishi. Na rantsa da Allah ba za a daura auren nan ba. To zan tabbatar ma da cewa ni ma ina da kishi amma na hankali ba na hauka irin naka ba. Wace ba za a daura mu wallahi. Namijin kishi. Allah Ubangiji na roƙe ka. Wannan bawanka ne. Mai tsoronka, mai ibada, mai yawan sadaka, mai ƙarfafa addininsa. Allah da mulkinka. Don fiye halitta. Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kare shi daga dukkanin shirin mugun. Amin. Wallahi Dalila kina bani mamaki. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Wannan irin yadda da kama mijinki ta bai yawa. A yanzu rayuwar da muke ciki duk wata ƴa mace da take gidan mijinta ya zama dole ta ba mu zuciya ta haƙuri akan kishi. In ma har za ta yi kishi to ta yi koyi da matan sahabbai. Don haka kada ki ƙara kan maganar mijina. Ba na san ji. Aljannar mace. When was blessed with devoted, disciplined, obedient, supportive, and sympathetic wife. Aljannar mace.
Alaikum salam. Tanda zuwa. Allah na gode maka da ka damun da mijina da lafiya. Allah ubangiji ya cika da kare min kai daga dukkanin abin ki. Karki manta, tausayi da amana su suka haɗa mu, sannan kuma su ne a cikin zamantakewar mu. Ki ɗauka cewa kullum Khalid mai tausayin ki ne. Ni kuma baki da lafiya shi ne ki kama da kuka a sa jikina. Kwarai. He loves his wife passionately, but his biggest shortcoming is his inability to resist temptation. Yayi irin sakayya da zaka yi wa anti Dalila kenan. When matrimonial harm becomes fornication, aljannar mace. Yarwa Allah, lafiya kika shigo min gida? Ba sallama ba magana? Kin samu waje kin zauna? Lafiya kalau. Mijinki ne ya min ciki. Shi ne mace ba a zo da sanar da ke idan na haifan mai dan shegen da muka haifa tare sai in kawo ki ci gaba da rayuwa. Allah sarki. Allah ya sauke ki lafiya. Na yi matuƙar farin ciki. Kuma muna buƙatar yaro a cikin gidan nan. Musamman ma a ce ki haifi ɗa namiji. Kin ga na samu gudan jininsa. Na gode. Ina shiga kicin. Unleash destructive consequences into our person's life. Tima Movies presents Aljannar Mace. Ina, me kike zo yi a gidana? Dole a ya zama dole in tona sai na yaɗa kowa ya ji wallahi. Faɗa min menene ki damu? Ko da ma wani abu na damun ki, na san ba za ki kin ga yadda kika lalace kika baki kika canza halitta gaba ɗaya? Khalid ne. Khalid? Wow, ya kin zauna namiji sai cutan ki yake ta yi? Wai kin da yin aure. Kin nisa shiga aljanna ta hanyar mace. To tun wani gare ki farka. Kina mutuwa zai mace da ke ko wata biyu ba zaki ba. Zai ɗauko ta ya saka ta a cikin gidan nan. Fatima Dambarman movie, produced by the Kannywood Young and Zealous scriptwriter Jamilu Nafsi, written by Fatima Garba Dambarman. Anta Sadiya, wurin da Sadiya. Wanda irin laifi ne mijina. Directed by Alfazazi Muhammad. Watch Aljannar Mace, coming soon. Kwantar da hankalinku tunda kuna da ni a cikin gidan nan babu Allah a zuciyarsa. Akwai yata da na barta a nan banzu na ɗauke ta da wuri ba. No, kai kuskure ai, kai kuskure. Ya da kaya saka mana tabon da ba za mu taɓa mantawa ba. Na zo ne in raba ka da duniya in yanke ma jin daɗin ta. Suwaye Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan. Wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba. Mu ba ma kishin ƙasar da bata damu da al'ummar ta ba. To ba wasa muka tsaya nan ko shiririta ba. Ku aje shi. The Kannywood multi-talented hero, Prince Adam A. Sango, and the Kannywood incredible macho man, Saraddin Sani, collaborate in the fight against an invisible terror. Ina da hali, ta ɗauke maka nauyin wannan aikin da za mu tafi yanzu. Kaka da ai shi soja ne ka ji hutu. Dukan aikin kasar muke. Ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Honor Movies hits the screens once more, this time with the trailblazing story Abu Hassan. Waye wanda baya so a karya mishi alkawari? Waye wanda aka ci amana sai ke ɗaukar matakin kisa? He's tough, he's barbarous, he's dangerous. Abu Hassan, he can be everywhere, anywhere and nowhere. Abu Hassan, Abu Hassan, Abu Hassan. Abu Hassan wanda duk ya ganka
gudu to ya rasa ransa. Wannan haka yake. Wani ko yayi maka laifi gobe za ta yi masa nisa. Gangar ka zama dudan soja da 'yan sanda. Wai mutum ne kai ko aljanna an gaza gane ka. Wayannan yaran naka guda ne zan yanka su tusawa bakin ciki a rayuwarka. Wallahi yanzu ma ni na tabbata jini na ba zai taba nuna maka shi ba sai dai in baka cira da shi. Most wanted, most feared, most dreaded, most discussed, most popular. Story Saratin Sani, screenplay Jamilu Nafsi, producer Isiaku Jalingo, assistant director Saratin Sani, director Alfazazi Muhammad. Abu Hassan coming your way soonest. Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri wata ran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri wata ran yakan samu. Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Wani sai ya nema ta hanyar halaku, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema ba ya kawo samu, kawo sawa sarkace. Bugar kacan ba ka rawo ba ka samu. Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ainihin Allah ne. Burin ɗan adam ba ya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam. Zan je a Malaysia komai da komai har da motar da za a yi shifting da komai. Miliyan uku ta yi kaɗan. Miliyan 5 zan miliyan 25. Karka ƙarar da kuɗin nan ba. A zan je China. Na je China a zan saro irin wani irin gida ma zan gina. Zan gina gidan nan ne. Na ga gida a can sai a gina man gidan sai a taho man da shi nan. Sai a zo kawai sai a samu noti da spana. Sai a ɗaɗɗaure min gida shi ma dai a kashe miliyan 8 zuwa 10. Miliyan 10 za ta yi kuwa cikin miliyan 30 a kashe 10. Miliyan 10 ga miliyan 5 a can, miliyan 15 yau sauran miliyan 15. Zan je zan je wanda safin mai kake tare ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya. Kin ga na shiga lissafi, hakkin batar da ni. Burin ɗan adam. Ai lissafi nake, in na samu miliyan 30 yadda zan yi da ita. Amma a cikin kuɗin nan fa
har da kuɗin zuwanki maka zan biya miki kujeran maka. Ki ma za ki ci kin ga aka ce kin ci 500 kuɗin kujeran maka sai a haɗa da a ce dai gaba ɗaya dai ki ci miliyan 1 a miliyan 30 ai na yi kara kan kuɗin ya ƙare. Na ɗauka ai bani za ka ci. A ke ki ci miliyan 1 ni na ci miliyan 29 kin san ba na son ama kuɗin jibi ne. Burin Dan Adam. Sai kin dan katse ni da lissafin nan barin dan tsaya in kin tafi na ci gaba dan gaba ɗaya in kina nan lissafin ba zai yi. Yanzu a kuɗin adashin nan ɗauko min aran 10,000 ina da ɗan uzurin da zan yi da su. 10,000 kuma? Burin Dan Adam. Shi yasa nake gaya maka idan an baka albashinka ka ringa ririta su amma lokaci ɗaya sai ka ringa cinyewa. Matanmu kenan banda matanmu kuɗin ma idan na samu ai tare muke ci. To idan sun ƙare idan kin ɗauko na adashin nan an ci ai ba wani matsala ba ne ai ba matsala ba ce. Gaskiya to zan baka amma fa sai in zaka ɗora fari ba haka. Sai ma za ki ci kuɗin ruwa kenan za ki ci kuɗin ruwa. Ba wani kuɗin ruwa in dai kana so sai ka ninka. In dai yanzu dai kika ban 10,000 za a baki 12 ai na daɗa 2,000. 2,000 kuma? Gaskiya ta yi kaɗan. Ba damuwa ma a cikin miliyan 30 ɗin nan Allah nake ga 250 za ki ci tun da abin haka ne. To ma kuɗin jibi je kiki ɗauko man ina zuwa. Yawwa idan na je Dubai ai dole ne ma sai na shiga sai na bi jirgin yawo nan ma a ci miliyan 3. Burin Dan Adam kenan har abada san ya karewa arziki nufin Allah mai haƙuri wata ya kan samu. Burin Dan Adam kenan har abada san ya karewa. Allah ne bawan kannan Abdul wanda yi makaranta ya Allah ya gama duk dan ya samu kuɗi wanda yake bin iyayensa yake sallah yake salati yake zikiri ya Allah ka bani kuɗi ya Allah na roƙe ka ya Allah in ka tashi bani kuɗi ba zan ce ya Najeriya ba ya Allah bai ishan ba ya Allah ba zan ce ya Afirka ba dan ma ai bai ishan ba ya Allah ka bani kuɗi wanda zan shiga kamar a ce ana neman mutum 3 masu kuɗi a duniya a ce ina ɗaya daga cikinsu. Yawwa ya Allah a ce ina ɗaya daga cikin mutum 3 masu kuɗin duniya ya Allah ni ne Abdul ɗin nan dai nake ta roƙonka Allah ba ji ba gani kullum roƙonka nake ya Allah ka ban kuɗi ya Allah Allah masu ɗimbin yawa Allah ka ban kuɗi ya Allah ya Allah Allah ka ban kuɗi wanda duk inda na shigo sai dai kaga 'yan sanda da sojoji da mutanen gari suna a kauce ga Abdul nan ya sauko ya Allah ina wucewa ina roƙonka ya Allah Allah ka amsa addu'a ta ya Allah na roƙe ka Allah ka biya min buƙatata ni nan ne dai na turkusa a gabanka da gwiwoyi na ya Allah ina roƙon ka bani kuɗi daga na to kaga ana kaucewa ana Abdul din nan ne ya Allah ka bani kuɗi ya Allah. Abu ka fiye son kuɗi da yawa wallahi. Ya za ki katse min addu'a ta yanzu in ban fiye son kuɗi ba ki gaya min me kike so in so. Ki gaya min me zan so. Ni da kika gani wallahi shi yasa nake siya miki kaya kala daga na dau albashi in siya miki kaya shi yasa na yi ƙuru na kama hayan gidan nan kuma shi yasa na taji na siya miki mota duk inda kika shiga cikin gawaye na dinga cewa ga mata Abdul kin ga kin ketare ni shi yasa ni ma motar da na siya aiko da nayi ba bashin banki na karba bane saboda duk inda na shiga a dinga Abdul din nan ko ba haka bane.
shi yasa ko hanya na wuce ai ta kallo na idan ku je gidan biki ba magana sai a ce wannan matan nan ce fa mijinta mai aiki a banki. Ko ke ba ana mata Abdul kina haka, ana ƙara mata Abdul kina haka. To bari in gaya miki wani abu, in gaya miki gaskiya, addu'a nake ko bashi in ci, ko bashi Allah ka ban kuɗi in je tsakiya Abuja in gina mana gida mai sunan shi gida, daga shugaban ƙasa yayi yamma da convoy din shi, ni ma sai in yi gabas da convoy dina, in haɗa katangata da manyan masu kuɗin duniya a Abuja. Koya kika gani? Haka ne, kawo ba za mu huta mu fara sabuwar rayuwa a Abuja. Yawwa, yanzu abin da nake so, kwanta lebes hanki baccinki, barin ci gaba da roƙon Allah. Mu dai addu'a tare mana. Yawwa, daga hannunki. Allah, ka san abin da yake raina ya Allah. Ya Allah, ga matata nan, ya Allah muna roƙonka, Allah Abdul ɗin nan. Ikon Allah. Ha'a. Ha! Me nake gani haka? Ai ikon Allah ya fi gaban wasa. Dare ɗaya Allah kan yi baturi. A ina ka samu wannan motan haka mai kyau? Wato Zainab, ina faɗa miki akan ƙaunarki da sanki. Babu irin sana'a ko aikin da ba zan yi ba. Wannan mota da ke gani, to gaskiya aikin driver na samu. Akwai wani mutum a nan tudun wadawai, ina jin ko Alhaji Abdul sunansa ne, wani ma'aikacin banki. To kawai shine sai ya samu sanarwar cewar yana son driver da zai dinga kai matarsa unguwa ko suna dan zuwa yan gurare da yawa. Kawai sai na karba. Ba dan koyi ba, kawai saboda ki. Buri na da farin ciki na kawai in ga na dana ki a gaban mota duk inda ya kamata in kai ki. Allah ko? Allah ina ga miki. Saboda akwai motoci a gidan fa akalla sun kai mota 5 ko 6. Sai wacce na ga dama hawa. To kin ga ko saboda ke ai kawai dinka gani ko da kike je unguwa, gidan suna, gidan biki kawai dinka kai ki. Gana tsana ki a gaban mota kawai mun zagaya da ki. Wai in tambaye ka me yasa wai kai kullun duk abin da nake so a rayuwata shi kake kokarin yi ne? Saba Zainab, ai kauna ir take sa mutum ya farin ciki. Saboda duk kaunar da ba za a sanya farin ciki a ciki ba, ai ba ta da wani amfani. Buri na in ga nayi aure, na gina miki katon gida a Abuja. Irin wannan motocin da yake gani, in sa miki kamar guda 12. Allah. A inda ana hawa son mota ma son mota zan dora ki. Bari fa in ga miki wani abu, ni fa buri na a ce me girka miki abinci ma a gidanki. Na siya mata irin wannan mota. Gaskiya na ji daɗi. Ga masoyina nan ya samu cikan burin shi, da ma kullum burina ka cika burinka. Kuma ka fara samun burin, na ji daɗi. Shi yasa naga duk kayi wani fresh ka ƙara kyau. Wato ai da macen da kyan kawai dan rashin dan taro ne, kin gane ko? Kin san akwai naji gansa akwai dan abin nan, amma to rashin maiko sake gaba ɗaya sun bushe. Gaskiya ne. So me zai hana mu dan shiga ciki? Yau kuma anan za mu tsaya? A no, kawai abin da yasa wallahi ina dan sauri ne. Ita matar mai gidan na kai ta gurin kitso ne. Shi yasa nace to gaskiya kafin na dauko ta in kai ta gida sai na zo na ganki. Kin san kaunar ki fa ni yadda kika san kwayar bature haka nake kaunar ki a cikin zuciyata. Da safe in ganki, da yamma in ganki, da kuma da dare ma in sake ganin ki. Kin san kwayar bature an ce so 3 a rana ko? To haka ni so 3 a rana nake ganin ki. Sosai. So dama umma ce nace mata baran fito mu gaisa da kai, sai ta ce min in gaishe ka. Nace zan gaya maka. Allah sai. Wallahi Zainab ko in na ga muke tamar zaki mamaki. Wato I love you fa da kanan har Lagos. Na gode. Zaka dawo an jima. Wallahi na ga muke na ma wuce Lagos. I love you da kanan har Ghana. To shikenan sai kin ji an jima. Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Na'am Farida, kwana gari? Wallahi gari, alhamdulillah. Ga wata kin san me ke dige ni? Sai kin faɗa. Wallahi ina so in ji ana lissafin miliyoyin kuɗi.
saboda kin gani ko irin wani gidan biki, karamin gidan biki, gidan suna, ni duk ba fa burge ni yake ba. Na fi so in katon guri, in ga manyan mutane, manyan ajiyoyi a gurin, sai in ji wani daɗi. A'a, Allah yanzu idan zan samu lesi nake so mai bala'in kyau, kamar na miliyan 3 ko na miliyan 2. Miliyan 3 ko miliyan 2? Fadila gaskiya kin fiye san duniya da yawa. A har kullum kamata yi ki dinga tunawa za ki koma ga mahalicinki. Wannan san duniya da ke ina ganin ba daidai ba ne. Kullum ki dai zancen ki ya za a ki samu kuɗi, ya za a ki samu kuɗi bayan rufin asirin da Allah ya miki ba ki gani. Baki ji an ce ka so duniya kamar ba za ka batta ba. Gaskiya ne, haka ne, amma yana da kyau ki rage don naki yayi yawa. Baki sha ruwan ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum. Yawa sannu. Dama na ce na gama ne ce ko za ka ki wani gurin ne? A'a, ba inda za ni je ka kawai. Sai an yi. Na shi ne haka. Kin ga direban nan? Wallahi burge ne yake sosai da sosai. So an ga mutum mai hankali. Yana da hankali sosai da sosai. Yanzu na ji daidai kin ce burge ki yake bayan kina da aure kuma? Bari da ki daina abin da. Ƙawata. Hello? Dakata ka ji. Na ce ka dakata ka ji. A'a tsaya. Ni fa da ka ganni. Wallahi tallahi akan maganar kuɗi ba na wasa kuma ba na son a zo man da wasa. Na ce ka tsaya ka ji. Ni duk abin da na saka naira 5 ban samu 30 ba. Ba ta da amfani. Kuma yadda ba ta da amfanin nan gwanda ban yi ta ba. Saboda haka dai zan saka kuɗi in samu riba wanda ya fi shi. Na ce in samu riba wanda ya fi wanda na sa kamar so 6 ko so 10. To kaga daidai kenan sai lissafi na ya tafi daidai. Kana ji na? Saboda haka in dai zan sa kuɗi in ci riba shi kenan. Ban san faduwa ba. Na ce ban san faduwa ba. To sai an jima. Yadda kuke ta waya ne haka? Ki bari kawai. Su mamuda ne. Wai harka za a yi, wai za a sa naira, za a saka kuɗi amma riba ba za ta maimaita kamar so 5 ba. To me amfaninta? Ka fiye son kuɗi fa da yawa. Ke ma kin fiye magana. Yadda nake son kuɗi, ai haka nake son ki. Gaskiya kam ni ma ina so ka samu kuɗi sosai da sosai don mu ji daɗin rayuwarmu. Ko kefa, na ce ko kefa, yau ni ne Malaysia, yau ni ne Dubai, yau ni ne India. Ko ba haka bane? Haka ne. Ai yanzu abin da ya kamata mu je mu ci abinci kawai. Shi kenan haka za a mu je. Yawwa. Kin ji ko? Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne, burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam. Wa alaikum assalam. Barka da hajiya. Yawwa, zauna sannu. Ka saki jikinka fa. Kamar da nan tumakar gidanku ba wata matsala. Kai da ka yanzu idan ma girki kake so, ka ringa faɗan wanda kake so a ringa girka maka. Ba wata matsala. Kai da ka yanzu in kana son abu a gurin mai gidana ma, ka gaya min ba sai ka gaya masa ba. Bari dan ɗauko maka wani abu ma ka kashi. To, ga duka ga dinga jika. Ga wannan ka shi ka dan sai wani abu. Hajiya wai da gaske kike ko kuma banki za ka yi miki? A'a kawai dai naka ne na baka ka dan sai turare ko dan wani abu kai hidima da shi. Wani din? Allah saka da kai. Amin ba komai ba komai. Hajiya insha Allah ki shi ki sai da aljanna. Nagode Hajiya.
kawai na ce barin to sai kin da ban da kira ne ne kira sai ni ya aka yi. Bashir ka san abin da nake so na gaya maka akan ka zan iya komai dan har samarin da suke zuwa su ce suna suna don na kore su kai hatta ma kawaye na da duk wani wanda baya son mu'amala ta da kai su ma na kore su saboda naga suna so su shiga tsakanina da kai akan soyayyar mu kuma akan ka babu abin da ba zan iya yi ba zan iya kashe kai idan har na rasa ka. Wallahi dukkan abin da zaki faɗa akan kawata kawai ina kallon sa a matsayin lami. Da kin san matsayi da darajar da na sa kaunar ki a cikin zuciyata da zaki yi mamaki. Ni fa akan ki zan iya kashe kai matsawar idan na kashe kai na zaki farin ciki da kisan na. Abu ɗaya kawai nake kishi kuma nake tsoro idan na kashe kan nawa zaki aure ni. Amma ban da haka matsawar zaki farin ciki zan iya kashe kaina ba kuma ba inda kisan na zai sa ki farin ciki. So gaskiya yanzu na tabbatar da cewa kana sona kana ƙaunata. Dama haka kake sona? Ina ƙaunar ki fiye da haka. To kai ma dai ka san Allah ne ya haɗa da kai babu wanda ya sai raba ni da kai sai Allah. Muna nan tare. Insha Allah. So ki ɗan yi min dariya in ga haƙurin nan kuma mun sha. Yawwa! iris mu fita daga wannan talaucin da muke na cewar a'a ba mai gida ban kuɗi in ce babu mai gida babu abinci a gida mai gida ba kaza in Allah da mun kusa fita daga wannan kai arziki ni na ɗauka ka gaya mun menene ya sunana ne Balarabe ne to zan koma Alhaji Balarabe na Hajiya Talatu na Talatu ikon Allah kanka asari ka je gida ka ce ya faɗi shikenan ina jin ka ikon Allah wato ina ga miki ina irin service na waya kin san duk inda kaga service ya fada ko a ruwa ne to sai an bawa masu wucewa ta bakin ruwan salala su to a fili na nan zai faɗo kai muna sa Allah kuwa kuma ina sa ran da ya faɗo a nan to insha Allah kuma na wan suna nan dab da zuwa Allah nake ga miki alhamdulillah saboda haka ki saki ranki a inuwa zaki ci arziki ki bar arziki ki daka daki hani'a maza kenan ba samun kuɗin ba da kun samu kuɗi yanzu sai ku je ku ce za ku yi aure ai shi ba dai kishiya ba a dole ne yin kishiya ai adali ne daga biyu Allah ya ce 3 4 in ba za ka yi ba adalci ba ka yi ɗaya mai gida in dai wannan kuɗin da ka samu za ka yi aure to na kummaci Allah ya bar mu a haka a cikin talaucin mu da dai ka yi min kishiya kara Allah ya bar mu a inda muke sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne burin ɗan adam baya ƙarewa san baya ƙarewa burin ɗan adam wallahi wato ina ga muku wallahi babban buri na kawai a ce na samu wasu mahaukatan kuɗi wanda za a ce akalla ba a kasar ba a sati in samu kamar miliyan 30 ko 40 za ta shigo kai ka ji wani batu ai abokina zaka same su wa'annan Allah haba mutum yana kai fa dama can fa barin ga maka wani abu kallar kuɗi ne kuran wallahi kadara ne kai alaji za su samu fima ko ya kace abokina sosai ma haka ne ya same su wallahi ya gama wallahi ka sa arena naji in dai kuɗin nan suka shigo wala bi sai na siya muku mota daidai kaji mutum yana imana abokina fa ko niyyarsa kyakkyawan niyya sai akan kuma ni na yadda da shi ka san dalili ka ga tun daga yanzu mun fara daga lemo ma to ai kaga da zarar kuɗi sun samu ai mu shi kenan kakan mu ta yanke saga shi ai abokina Allah ya tabbatar idan ba za ka manta ba ko a makaranta ba ga yadda yake harka da manyan yara bane ba shi da dama wannan fa Allah kadai ya san abin da ya boye a nan gurin ai ba na san arena mu ne ka gane yanzu ka gane wani ma'aikacin banki nan a nan tudun wada kawai na samu labari wai yana da mota kusan 5 ko 6 yana neman direban zai an kai matarsa unguwa na ce kawai zan yi
ba dan ko ba kawai dan mu dan samu ta AAP da fasawa a noma kai da guduwa mu kanmu yanzu wani dan cilin ya kama ko za a dan fasa wani guri ba kawai ka mana zaka yi mu danna ba sai an mina ne ma mun shan wahala ba to shikenan kurin wallahi yawa shi za kawai cikin ku dauka kawai kun yi mota a amma shikenan mun gode Allah wallahi wallahi nake ga ma yau a wannan gobe a wannan shine magana kai sai da muka zo an san cewa mu ne yau fa alaji lemo kawai ka sai mana ba nama Allah ya bari mu gama to sai mu dan ne gurin gemu shi ne ai a nika yi kada babban alaji sai babban alaji sai ma kudi sun zo Allah ya tabbatar alaji abun amun Allah ya ida ni Allah ka miliyan 1000 alaji ba malam kai da an ga wulakanci kakan mu ta yanke saka na rantse ma da Allah da kullun sai mun ci saniya wallahi haba malam kadan kenan gaskiya mana raƙuma za a rinka mana shine magana abin da zan faɗa kenan saniya ai karama arniya ce mu gama aje a ci na ban nan kai an gama alaji kai sha leman nan Ƙawata kina lafiya? Wallahi lafiya kalau. Kwana biyu. Wallahi ƙawata lafiya kalau kin san abin ne sai a hankali. Wallahi dama ina neman ki bani shawara ne. Wani business ya kamata in fara? In fara fasowa ne ma ina hawa manya-manyan motoci, ina so duniya fa ta san ni sosai da sosai. Ƙawata kenan. Kin san yanzu harkar business sai kana da kuɗi kake yin ta. Ke ni fa duk wannan fa ba matsala ta bace maganar kuɗi. Kin san zamu je Dubai da mijina, zamu je Saudiya, mu huta, to shine nake so ki bani shawara na business ya kamata in fara yi. Lalle to yanzu abu ɗaya zan baki shawara a kansa wanda na san idan kika yi shi na tabbata in dai riba ce da hawa manyan motoci zaki yi su. Shine harkar gwalagwalai. Wow! Gaskiya kuma yayi. Harkar gwalagwalai. To kin gane da za a yi idan na saro sai in baki ke ma saki ringa dora wani abu akai. Ni din? Ke mana. Kai ƙawata amma na ji daɗi na gode. Allah kuma ya ƙara arziki Allah ya sa mu a danshin ku. Amin. Burin dan Adam. To me za a yi da miliyan 13? Ka bani zakka? Miliyan 13? Miliyan 13 ka bani zakka. Miliyan 13 zakka. Na gode. Miliyan 13. Miliyan 13. Na aka yi. Kaji kana ta faman surutai. Wallahi kuwa kin ga mafarki nake wai wani customer ya zo mai kuɗi ne to dama in ya zo ba na bari ya bi layi kuma koran lahadi ne na kan sa a bashi kuɗi kawai wannan mutumin yana irga kuɗi miliyan 13 na zata kashin mai zanyi kawai sai ya ce wai ya bani ni Abdul zakka shine nake mafarki ke kuma kika zo kika tashi kai dai wallahi san kudin ka yayi yawa to ban so kudi ba wa zan so yanzu dai ka tashi ga breakfast ɗinka can ka kuma dan watsa ruwa wani breakfast ne wa yake ta breakfast bari ma in ga miki gaskiya idan ina bacci in kika tashi in kake ina bacci in kika ga ina mafarki da kin ji na ce kudi to ban nan karasa karki ji ina magana in dai ina magaji kika ji ina cewa kuɗi to ban nan karasa saboda lokacin da kika tashe ni a baccin nan gabaki daya ina cikin farin ciki amma yanzu da kika tashe ni sai na ji bakin ciki to abinda ba gaske bane ba samu kai ba sai ki zan zo amma sai na ƙara huta a ka dai taso ya kamata ka tashi Allah jiki Allah sai na saki huta ka taso je ki zan zo Allah Burin dan Adam. Burin dan Adam. Burin dan Adam. Burin dan Adam. Zainab. Kin san fa na faɗa miki cewa san ki da ƙaunar ki ya sa na kan ji duk wanda na ganshi a tare ki ina jin haushin sa. Ko ba komai bane gaskiya kishi ina da bala'in kishi. Yanzu me kake so a yi? Yanzu abin da nake so da ki duk wani saurayi da yake zuwa gurin ki faɗa masa da kai yau kada ya ƙara zuwa an miki miji saboda gaskiya ba na jin daɗi idan na gansu kin san ba komai yasa fa nake wannan kishin wallahi soyayya ki ce kai a cikin zuciyata to shikenan ni kuma Allah ya dana maka alƙawari zan gaya musu daga Musa har Rufa'in
ka gane ba son su nake yi ba. To kin san me yake so da ke? Ɗauki wayarki ki sa delete or ki goge lamba kowa a cikin wayarki. Da abin da ka ce shi za a yi. Ka gani ko? Gaskiya. Kasancewa kai san da nake maka daban ne duk wa'incan shirme suke yi. Kai ka san babu kamar ka ai. A na sani. To. Akwai wani mai zungure da kiya da nake jin nufin sa ke zagorin ki wani korafa iko waye. Gabaɗi. Kin goge shi ma? Tun yaushe na goge. Alhamdulillah. Shi da wannan Musa. Duk kin kore su. Amma ba san sa nake ba. Alhamdulillah. In na kore saboda kai. Talatu. Na'am. To mana. Aba. Ya aka yi ne wannan. Zauna ki sha labari. To fa. Kuɗi dai in gaya miki dai miliyan 17 nan sun hallara. Kuɗi ba kace. Warai kuwa. Kuɗi dai namu dai na kuɗin sabis. An biya kuɗi suna nan kyakkyan lakadan ba ajalan ba. Sabis kace mai. Warai kuwa. Kuɗi sun hallara. Shine zo in gaya miki kuma bakin ki ba kan ki shigo da bakin ki kaɗai na gaya wannan. Allah. Allah yanzu. So tsaya ba wannan ba. Ina alƙawari na. Wai amarya? Kishiya ba kace. To ai ke ce ne wani. Na me to? Na sarƙa ta ko ka manta? Haba da Allah dan ta sarƙa ne ma na tsanna bata lokaci na ai abin da zan sai miki yafi karfin sarƙa. Ai ko mota kika ce in sai miki zan sai miki. Me yake kuma sarƙa? Allah. Allah ba. Kai, tawa in yi buɗa. Ai na me ya samu. Ko da in yi buɗan ne? Ba sai kin yi ba. Ai na me ya samu. Abinda za a yi yanzu da Abdul za mu je saboda su zo muke daga buhu sai tukunya. Muna karɓar kuɗin nan kawai Abdul mai aikin banki namu na nan makwacin nan sai banki kawai za mu wuce don kan mu tsaya wani ɓata lokaci. Allah taimaka. Insha Allah. Ya sa a dafi. Mun saboda Allah. Dawo lafiya. Mun yi da shi dama na ce bari zo sanan muke yanke sanin da za To shikenan. yau yanzu za mu fita da shi mu je mu daga kuɗi sai mu kai banki. 17 da kace. 17. Kyankyan. To Allah ya taimaka. To a dawo lafiya. Mun dawo. To a dawo lafiya. Yawwa. Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Wato Abdul abin da ya sa gani cikin farin ciki. Wato wani abin alheri ne ya same ni shi to bari zo maka albishir a matsayina na makocinka kuma dan uwana. Ga katanga kaga yan uwa kenan. Wato ina service na waya. To shine yadda za a fili na. A ina? A cikin fili na. Filin ka wanne wannan nan gashi dai nan. To sai aka yi to kaga kai ma'aikacin banki ne ni ko bana so in na karba kuɗin nan sun kai miliyan 17 no 17 miliyan 17 baka ce musu ni ma gaban gidana zan iya bada sai a bamu miliyan 34 ba in an yi jimla ai shi tsautsayi ne ka san shi accident ne faɗowa yake to in kai accident din kai samu kai za ka yi jiya kai kadai saboda wannan kuɗin nawa ne haka ne saboda haka abin da yasa na zo in same ka kai ma'aikacin banki ne nake so idan na karɓo kuɗin nan me ko in bar su a haka sai in kawo maka ka ajiye min a bankin ka duk sanda na dan buƙaci dan wani abu zan dan dauki bai fi dauki 150 bane yanzu kai dabara saboda dan kashe kai dabara na ce kai dabara miliyan 17 kuma za ka dauki 150 bane ai ni dan uwanka ne kuma makwabcinka ka lari 50,000 in ya so ni sai in cika maka 50 din da ka cira in ya so miliyan 17 cif sai in ajiye maka da ai kuɗi ba a musu gibi saboda ina da ƙara'i da zan yi dole sai na ci 150 ka gane ka bari ka ɗau 50,000 ya ishe ka miliyan 10 to dama dai abin da ya sa bari sai in kai wa wannan tunda to ai kuɗi na ne to ɗauki 150 din ba damu saboda haka idan sun kawo kuɗin zan maka magana nan da kwana 4 ko 7 ina jin za su na ce ka tsaya abin da za a yi mu je mu karɓo kuɗin in ya so tunda ni ma'aikacin banki ne sai in ajiye maka a banki shine abin da nake so ai duk lokacin da kake so sai ka dinga zaka karka dam ni da mu abin da yasa nake saboda kaga makoci tamkar dan uwa yake arziki nufin Allah mai haƙuri wata ran yakan samu Fadila Fadila yake fito mana kin fice bacci wallahi wai me ya faru kake ta kwala min kira ne ki mun jaji na ce ki mun jaji jaje kamar yaya
baki san me yake faruwa ba ne? Ki duba wannan makwabcin nan nawa wai a rasa duk garin nan, duk girman gidan nan a rasa inda antina za ta faɗi, wai sai a kofar gidan shi. Yanzu haka an ce za a irga kuɗi madarar kuɗi naira miliyan 17 a basa ni ina nan a zaune ba a ban ko sisi ba. To ni tsakar gidana me yake? Miliyan 17 kwa kace? Naira miliyan 17 farare za a irga a bashi. To yanzu yaya za a yi? Abin da zan yi kike so ki ji? To shi kenan barin gaya miki. Yanzu saboda bai je makaranta ba ni ga banki, saboda ina aiki a banki, wai zai kawo min kuɗin in ajiye mai daga bayan buɗe mai account. To so nake ya kawo sai ya ga banki tunda ga wanda mahaukaciya ta yaye shi ko kuma ga wanda aka sha da adda zai ɗau miliyan 17. To so nake yi idan aka kawo miliyan 17 sai in yanke hukuncin da ya dace da shi. Kaga ko shi kenan kai farar dabara. Yanzu ai shawarar da nake nema ta biyu dan na sa shi a gaba. Sai da muka je suka yi turanci nayi suka yi aka ce nan da kwana 3 kin ga ran litinin kenan za a kawo kuɗin. To yanzu in aka bada kuɗin muka karfe su kashi, muka ba su takardun, in aka gama komai ni na san me zan yi karasa a wuce wajen. Shi yasa nake ƙara son ka, akwai ka da basira. Ai kawai je ki kama ruwan sanyi in sha, saboda ina ganin jarabawa gaba ɗaya garin nan a tsane ni. Ai a yanzu a shekaru na hakan ya kamata a ce ko da miliyan 1000 biliyan za ka kai kuɗi komai ya zuwa ƙarshe. Ko da a ce biliyan 1000 na miliyan 1000 biliyan 1 kenan in fara maneji, amma a ce har yanzu wai makwabci na ga katanga wannan antena ta tsallako tsakar gida na mana ba shi kenan ba. Baka kuɗin zai zo hannunka ba. To shi kenan kawo. Shi kenan ba. Kawo min ruwa in sha. Mutane ban da bakin ciki. Ba ni ya kamata a ba biliyan 19 nan ba, 17 din nan ba. Da bakin ciki kawai iskanci irin na mutane. Sai a ce a kofar gidan shi ni zaman me nake yi ko ban san yadda zan kashe miliyan 17 ba ne. Kwantar da hankali. Yaya za ki maganin ki je cawo a daidaita sau? Bacin kin san wanda yake tuka a daidaita sau namiji ne? Har abada kullum a cikin zargi na kake, ba 'yan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi? Waje da kuma gadi ka gidan shi ni ya gado ni kenan. To lalle dole sai an yi scanning din nan. An fasa yi idan ba su da likita mace. To sai dai a mutu ba a yi scanning din ba. Impatience breeds anxiety. Anxiety leads tension. Ya za ka kwanta haka akan kaya kuma kayan ma na matar aure. Ai ba zan ji wani abu a raina game da 'yar uwata ba. Wani irin kishi ne wannan? Ai ko addini ya raga dan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya na jini. Ya ga adafa kuma sannan ya ga shigarka. Lallai fa'iza baki san waye shi dan ba. Babu ruwan shi da dangantaka. Namijin kishi. Ya maka iya Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi. Kada in sace ganin kafanki a cikin gidana. Pride, namijin kishi. Jealous, namijin kishi. Impatience, namijin kishi. Envy, namijin kishi. Destroys like a thunderbolt. I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Sani. Wallahi na gama bata wani ne min kutse kuma da yake naji yanayin maganganun. Kuma Productions hit back with namijin kishi. Nasir a gidanmu ya taso. Na goya Nasir ba adadi. Kin goya shi, kin goya kato a bayan. Allah isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. Ina ma mijin Asiya. Da ba tare muka zo ba, da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Namijin kishi. To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen to duk zafin kishinsa dole bai rabu da ita. Namijin kishi. Me ya fito da ke haka da ganki a cikin kanti? Ta ko mu gama suka yi da mai adere da sau da mai taxi. Ba dan na ci kota na zo na aje ta nan ba. Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Namijin kishi. Ke san wani abu na sake ki. Faiza, kai ma shi gaba daya kawo asibitin kenan. Abba Habibu ya sake ni. Ya karasa sake ɗaya ya zama 3. Wallahi subutan baki ne abba.
wallahi su fitar baki namijin kishi su fitar baki kai ko to ta subuce maka daga yau na fasa wallahi ka fasa saki in kai ba ku shi ce baka kai mu mahaukata ne na nan da Allah su fitar baki ne abba gaskiya ni na tausaya ma dan ya kamata ka ga likita. He can't live without her. He's ready to kill, ready to die for his infatuation. wallahi sai da aka ce namijin kishi. A taimaka min Fa'iza ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama cikin rufin asiri. To zaman mu za ku yi. Wallahi asiri suka mu. To ina cikin wani ne. Malam tashi ka fita. A hayyaci da nake ba. Tashi ka fita. A riba min asiri. Namijin kishi. Dan akwai wani dan hadisi mai dan rauni a dan lalubo in yi amfani da shi in hau kai in zauna. Ka ɗauki kaddara kuma idan ɗauki kaddara. Ka mance da lamarin na mance da lamarin ka. Gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ku ce cire na abba. Ranka halin da yake? Abba akwai matsala wallahi. Shikenan ku kuma yanzu kada mata aure? Sarkin uban kishin duk duniya. Namijin kishi. To ai mahaukaci ne ma zai auri mace santaleliya kamar Fa'iza kuma wai haye da ya rabu da ita. Za a gane kuran. Na riga na gane kure na sai kuma kure na biyu ai. Baka kishi na ne komi? Na faɗa. Ga baki na dan Allah ka sa hannu ka da kan. Na rage da Allah ba za ta yi da shi. Buga shi da ƙasa, buga shi da ƙasa. Ta kama wuya. Namijin kishi. From the golden ink of the renowned writer Yakub M. Kumo, produced by Sale Yaro and directed by Ali Kumzak Sak. Namijin kishi. Na rantse da Allah ba za a daura auren nan ba. To zan tabbatar da cewa ni ma ina da kishi amma na hankali ba na hauka irin naka ba. Ko ce ba za a daura mu wallahi. Namijin kishi. Na yi matuƙar farin cikin amsar gobe ga ita ta dauka. Wallahi yau sai mun ɗauki fansa. Ɗaukar alwashi ba namu bane ba. Mun yi aikinmu na farko. Kuma mun yi nasara yanzu ga dangadan za mu shiga aiki na gaba. Wannan ya tabbatar min da cewa duk abin da suka yi demandin kenan ya ba su. Ban gane yadda plan ɗin yake shine za mu yi wannan aikin ne a cikin kwana 3. Nawa ne kudin? Bana cin amana, bana rashin gaskiya, kuma bana karya alƙawari. Sannan na yi muku alƙawari dukkanku a cikin wannan kwanaki guda 3 kowanne a cikin ku ya zama miloniya. Ba a nuna mabindiga. Baƙon yanayi. Baƙon yanayi daga Sultan Film Factory. Samu ga wanda za yi suke jirgi ya daga a tashi bashi a bako na yanayi. Samu ga wanda za yi suke jirgi ya daga a tashi bashi. Kuma a yau nake so a ɗauko min ita. Na rantse ma da Allah ko mayafin tanin kai ta ba suna sare shi. Idan yi mana gargama shi ke shi kawai ko mu kashe shi. Kawai abin da zai faru Masoya, magoya baya, ba zan daina yaba muku ba, kamar yadda na saba nishadantar da ku da sabbin waƙoƙi. A wannan karan ga Sadiq yan Mahabir dauke da sabon album Laila Majanun. Laila Majanuni so ya shiga raina ban ji da wasa ba. Fakawa zai ban na duba gabas kudu ban ga masoyi ba. Saki rashe na yau na kama
zuciyar da ta nitse a tekun soyayya tabbas ba za ta saurari kira ba. Idan zaki guri jira na zo zana raka ki, na hau keke na a kariya zan goya ki, idan kuma kin so na biki ne mi tattaki. Labarin kewa kuwa tambayi masoyan da ba sa tare da juna. Nai na dama duba halin da ya riske ni ki bani kariya, na buru dan zuciya ne ya kai ya buro ni ina ta magiya, kuskure dai na riga na ya aure na tsinke igiya. Ƙarin albishir kundin Laila Majanun na ɗauke da waƙoƙin biki domin haskaka muku filin tarika. Yiriri amarya yau dai ranar ku ta zo, aure na Sha'ibu zai ba gimbi ya fauzi ya amarya, ku yi rawar ku da girgiza ƴan mata kar da abar ku baya. Domin gayyata ko kasuwanci 08082865259 shafi na YouTube domin samun sabbin waƙoƙi da bidiyo. Ku yi subscribe Mahabir Entertainment, shafi na Instagram Sadiq M Mahabir, ko kuma akan Facebook ku yi like Mahabir Entertainment. Laila Majanun album na nan fitowa, tambayi gurin sai da CD mafi kusa da kai. Nagode. Amarya zaki gidan aure guda da biyayya ba sai na fada, gidan ya ango fili da badiri fagen kulawa ki masaran gwada, yanki yau ya zamto mallaki ki taskace sirri baban kada. Ingantacce daga cikin ababen haskakawa tare da kyalkyale muhalli, kuna iya sanya shi a gidajenku, makaranta, kai har ma da asibitocin. Freedom Paint, ƙawataccen fenti na zamani, zuwansa ya haskaka dukkanin wani bugibagiren fenti. A yau talakawa da attajirai da kawawa suke suna neman sa. Zafi, rana ba sa disashe ingancinsa. Ku taho mu neme shi a dukkanin branches ɗinmu kamar haka: Wafa, Murtala Muhammad Way, Court Road, number 1 New Court Road Way, Gwarzo Road, number 362, Kafin Ɗannana, Rijiyar Zaki. Malam Kato, number 99 Murtala Muhammad Way. Shafa shi sau ɗaya shine cin moriyarsa na shekaru barkatai. Za ka iya neman mu ta nambar tarho kamar haka: 08044111771 ko kuma 08082119911. Idan ka tashi yin fentinka za ka iya neman shawarorinmu ta wajen ƙwararrun ma'aikatanmu kamar haka. Yin hakan kyauta ne, babu ko sisi. Kaɗan daga cikin ababen fentinan namu: Freedom Pen Standard, Freedom Pen Double Quality, Freedom Test Coat Pen, Freedom Paint Well Santi, Freedom Painting Plus Coat Italian Design. Idan kun tashi aiki ko project za ku iya tuntuɓar ƙwararrun ma'aikatanmu domin ba ku shawara ta musamman. Yin hakan kyauta ne. Freedom Paint.